Shekaru kaɗan da suka gabata, Amurka ce kaɗai ke jan ragamar AI a duniya. Amma yanzu ta ƙasa tana matsowa kusa da ita cikin sauri. Babbar tambayar a nan ita ce, shin China ce za ta lashe gasar AI ta duniya? AI, Artificial Intelligence, ba wata fasaha ce kawai ta neman bayanai ba. Yanzu ta zama filin fafatawa ga manya-manyan ƙasashen duniya. A yau, duk ƙasar da ta fi samun ƙarfi a ɓangaren AI, tana iya samun ranjaye a ɓangaren tattalin arziki, tsaro da kimiyya da kuma gwaje-gwaje, har ma da yaƙe-yaƙe a nan gaba. Saboda haka, gasar da ake yi tsakanin China da Amurka ba gasar fasaha ba ce kawai, gasar neman iko ce. Da tsawon shekaru kamfanonin Amurka kamar su OpenAI, Google da kuma Microsoft ne suka mamaye kasuwar AI. Mutane da yawa sun yi tsammanin cewa babu wata ƙasa da ta isa ta kamo Amurka a nan kusa. Amma a cikin 'yan shekarun nan, China tana zuba biliyon daloli a bangaren AI. Ta gina manyan cibiyoyin bayanai, sannan kuma ta horar da dubban masana, ta kuma mayar da fasahar AI a ɗaya daga cikin wani babban bangare na shirinta na ƙasa. Babban ƙarfin Amurka a nan shine manyan kamfanonin fasaha da kuma sabbin bayanai a bangaren bincike da kuma ƙwararrun masana daga sassa daban-daban na faɗin duniya. Sai dai kuma ƙasar China tana da wani ƙarfi da Amurka ba ta da shi. China tana da mutane sama da biliyan ɗaya, tarin bayanai masu yawa da kuma ikon gwamnati na tura manyan ayyuka cikin sauri. Wannan dalilin ne yasa cigaban fasaha a ƙasar China yake cigaba da haɓaka cikin sauri. A yanzu ba kamfanoni kaɗai ke fafatawa ba, manyan ƙasashen guda biyu su ne suke fafatawa da juna. Amurka na ƙoƙarin hana China samun wasu manyan chips na AI. Ita kuma China tana ƙoƙarin gina nata waɗanda ba su dogara da ƙasar ta Amurka ba. Dalilin da yake ƙarawa gasar zafi a kowace shekara. Sai dai kuma akwai wata matsala guda. Dalilin ko shine har yanzu wasu manyan sabbin abubuwan da ake ƙirƙira a ɓangaren Artificial Intelligence suna fitowa ne daga Amurka. Saboda haka, a zahirin gaskiya ba a san wanda zai yi nasara ba yanzu. AI na iya ƙayyade mana wace ƙasa ce za ta fi ƙarfi a ƙarni na 21. Kuma a wannan lokacin, 'yan wasan guda biyu su ne Amurka da China. Tambayar a nan ita ce, shin China za ta iya kamo Amurka a ɓangaren fasahar AI? Ko kuwa Amurka za ta ci gaba da canza ranta a ɓangaren fasahar AI a duniya?